komai in zana yona sa Allah wajibi shi yayi mana annabi muna yi masa ladabi sunnar da ya ce mi bi ta gashi muna yi bi da bi Ismail Fatima su ma ga su da za su bi yau dai ranar kuce ba wani cece kuce ita ta zama takace yau ni ma zan wuce kai masu da kwan ice su sun san kace to kai mata garguwa ka zamo tamkar uwa ni dai na san ruwa ba shi ba rayuwa an goye suntuwa Fatima tauraruwa mai kunya da yawa ta kai kololuwa nasiha ni zan maka kai an gori da gaskiya yanzu fa ba da bace galanga tuwo gamiya ka dau nauyin ta du nauyin kai kaya wuya komai in ta bida kai ne za kai kajiya turare in dai ta sa sai dai kai kasiya amarya ke makiji tsoro dai karkiji ki gode wa ubangiji da baki na ce miji bauta ki babu ji zigar masu sarraba ku kuma kar ku dauka shi kuma mai kama da raina kaɗan kyansa duka da sun ce zan kife sai Allah ya tsare karya kuma ta gure mun yi hawa mun gure yanzu muna gangare masoya ku yi haƙuri ku ɗan ƙaro jinkiri Allah shi ne zai mana ku bar mai magunguna ku kama ma'aiki tuna shi ne mu zai yi mana mun sauka gidan biki rawa abokai ni zan saka Dr. Abdulrazak na yi maka baituka mai jama'a ka shige daka turmi sai dai daka Umar Jagwado haka dan juya can haka ga abba tawassali gumba sai dai daka Ibrahim kuntuna zakawa kunjiya Sa'ad dan Algeria Burazdo a ina kake Masa'ud ka bi tsallake Abdul ake na rike kannan ango zana ce Fatima ai ta wuce Hafsat kuma babba ce Khadija ki zo zan wuce Husna a kai na ce Shamsu ina wai kake Mustapha yayi tsallake baban baba ina kake da fatan dai kun rike abu kun ga nake nufi iyayen ango ai kun ga baitun kwa daban yake Hajiya Binta na ce dole na sanya da ke kyautar da kika mini tabbas ta zo mini Hajiya Gambo Kaduna kyautar da kika mini tabbas ni na gani Hajiya Harira ma kyautar da kika mini tabbas ni na gani Hajiya Suwai Bajin mai kyautar da kika mini tintini ni na gani ce Hajiya Zainatu maman ango a ashe kyautar da kika mini tintini ni na gani iyayen ango duka kyautar da kuka mini tabbas ni na gani ya ta a ce kun daɗa kunnin kashi kamar haka ku ƙara mun sau haka ni ba na son duka kai ga ƙawayen amarya ku shigo gaba banda baya farko na sanyo Khadija ga Hajara ga Halima Rabi aga walida na saka kannan amarya Hafsat kuma ga Sumayya Khadija har da Maryam Umar da kanin amarya ku fito yayyan amarya Abba Hassan sai ku shirya kun kusa ku zama iyaye Munir Sadiq ku juya nasa iyayen amarya Hajiya Mamu na gaida akwai kuma Umma gaida Hajiya Amina uwar amarya uwar amarya uwar amarya uwar amarya waka ta sai da ke dole na sanya da ke kin kai kuma kin rike kin batse kin tike kyautar da kika mini tabbas ni na gani ya ta a ce kin daɗa ki ƙara mini sau haka ni ba na son duka ku dora mun quantity na ganka capacity gidan nan da amenity Fatima ai taka ce Ismail taka ce kai me neman ganin gawan kaza
wahala ce za ta murmushe tunkuza, kuma masu shirin su ganmu min geza. Kai ku sani yanzu ma muka fara, ba boka ba malami tafiyar mu, direct kuma ta wuce kaci da rabonmu. Mai waka Ayagi ko kwakace dan Ayagi, malam kuma babu zagi. Mahadi karo kiɗa ka ƙara shi kamar haka, ka ninka ka daɗa haka, ka jibga shi kamar haka, a kiɗa haka. Grandma on the mix.